wayo ciki na wannan abu da ta shayar nan ko uban me suka kulla mu. Me yasa kuka makara? Allah zai tsare gaba sau wani wannan jikin tara ma Ulguwar lawa kafa uku ko ce da bismillah. Wanda ya tusan nan in dai bai ruwa ba wallahi yana gaba da Allah. Kai baka da hankali. Ai rawa haramun ce. Waye gaya ma rawa haramun ce. To shi Kuka kenan. yin abin da zai fi ku alheri. Rawa haramun ce. To shi kenan malam in dai rawa haramun ce to don da bai haushin kare ba wallahi yana gaba da Allah. Kai ni fa ba ni da ba na son wo Ba ka shi. Wait masu kallon mu. Kar ku manta ku wuce. Ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, za ku ga ya nuno alamar ja da ka taɓa jan ya wuce sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu. Ku neme mu a YouTube channel ɗinmu mai suna ASD Kan TV. Mun gode I love you masoya.